And I know that it will be without my permission, God. We are the church of the living man. We are the one that is the one that is the one. Thank you.
fara dubu ɗari. Tun ban san ka san wanda aka dambo idan muka tashi ya shirka fara shi saurari. Ko kuɗin haya na gida wutar 73,000 da ka biya kullum. Laran ce da Allah. Kai ka sami kai kai. Don in ba ka taho ba da sai in ban. Kuma ka taimake ni ka tafka mata ruwa. No, ni na wani abu kawai kawai job to ne, I'm serious. Ina samun matsala da mutane duk abin da aka yi shekara bakwai bayan yi. To wallahi shirye ne ke yi wada da kuwa. In abin da bai yiwa da dashi. In dai ba ka da na ga ma ka ga mutum ya bata a kan da yuku. Mutum ya yi walakanci a kan da yuku. Ba ka zuwa gidan mai ka same ka ce ba ka da. So at least please. Tun Najeriya babu inda aka dambe da yuku wallahi. Kuma yanzu ka tafi Kano ko Kaduna yanzu ba yana da wa Kaduna yanzu wanda hadda a nan ba ta isa ka ga hawan yan sanda ga su wadannan tifa an dambe goma tun da muna iya dambe mai kyau guda biyar sannan kuma a ce ba a iya dambe na 300 kuma ba ce ku kuma yan dambe ku kuma yan dambe the highest dambe da aka dambe abba ko kuma shine ba ga yan sanda. To da yau kare biyar da rabi ba ga yan sanda ne. Ali ba ta isar ka kare biyar da rabi to ko ne ka ko shi ke da yau ma ta an tabar da mu da babu tsaya miki insha Allah. Ba a ko ba tsaya miki insha Allah. Zan zo nan da farko in faɗa miki dambe da za a yi gobe. To a sharo ta tana iya hada da ga yan sanda ba. Wa ya sharo ta abu abu ya bata miki wani ka ba miki. I don't know.